Ƙungiyar masu shirya fina-finai ta Kannywood ta shirya hukunta wani ɗan wasan barkwanci. A biyu mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin. A satin da ya gabata ne dai wato masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ransu ya ɓaci matuƙa da gaske biyo bayan sakin wani bidiyo da wani ɗan cale-cale ya yi wanda ya nuna cewar shi a matsayin ɗan wasan Hausa ne kuma na Kannywood, domin ya rubuta tambarin Kannywood a bayansa kuma yana aibata wannan masana'anta, inda ya nuna cewa dukkanin matan da suke shirya fina-finai a Kannywood ɗin wato waɗanda ba sa zama lafiya ne da iyayensu ko kuma zaurawa. Wannan dalili ya sa ransu ya ɓaci kuma har aka yi ƙoƙarin a hukunta shi. To daga bisani manya daga cikin masana'antar sai suka gano cewa dama wannan bawan Allah ya saba cin mutuncin manya kuma ba a gan shi ba a kula da shi saboda bai shigo wannan bangare ba. Wannan dalili ya sanya sai ya shigo Kannywood ya yi wato ɓatanci saboda yana so ya yi suna. Don haka idan aka bayyana shi zai ƙara samun abin da yake nema kenan. Kuma shi kansa da aka bincike a kansa sai aka gano cewa ashe wani mutum ne wanda ya tafka wata katobara, wadda hakan ta sa ya zamana ya gagara zama a garin da yake, ya koma wani guri daga can yake aiko dukkanin bidiyon da yake yi, wanda da a ce za a bayyana irin laifin da ya aikata tabbas ba zai so a ganin fuskarsa ba a nan gaba, sai dai waɗanda suke masu hali irin nasa. To fatan mu dai Allah ya shirye shi, kuma an gargaɗe shi da ya kokari ya janye waɗannan kalaman nasa, domin kuwa su ma 'yan Kannywood 'ya'yan aure ne kuma 'ya'yan sunna masu tarbiyya ta addinin musulunci. Ya gyara, kuma a kowace rayuwa ba duka aka tara aka zama ɗaya ba. Wannan da ita ce nasihar da aka fare masa, idan ya gyara shi kenan, idan ko bai gyara ba to za a bankaɗo sirrinsa da zai zamanto abin kunya a gare shi. Wannan shine furcin da wasu daga cikin masu shirya fina-finai na Kannywood suka yi. A biyo mu a cikin shirinmu na gaba domin jin yadda al'amarin ya ci gaba da kasancewa. Kada ya manta da na mana subscribing da alamar karara domin samun sabbin shirye-shiryenmu da su.